Na daya mun fuskanci coge diyawa da aka yi a wannan zabe. Na biyu an yi amfani da bindiga wajen yanayin tafiyar zabe. An fuskanci fashi zamu ce da makami saboda inda za a riga tarewa masu akwatin zabe ana amshewa ana zuwa ana sauya ƙuri'a a ciki to lalle dole ne duk inda muka gano an yi haka mu bayyana mu kai ƙara kuma tare da hujja banda wannan akwai inda aka hana wakilanmu su halarci wasu rumfuna na zabe akwai inda aka kore su aka hana su fuskanci wannan rumfuna na zabe akwai kuma inda aka yi ƙuri'a ta jabu wanda ita da kanta kungiyar zabe mai zaman kanta ta gano da su musamman ma abin da ta bayyana a ran 21 da wannan wata na biyu to ko wannan zarge-zargen tafka kurakurai suna da hujjoji har ila yau ga Alhaji Muhammad Usman wajen yankuna na arewacin jihohinmu arewacin Tawa Agadas arewacin Maradi arewacin Damagaram akwai kuma inda aka yi a rigiza diyawa wanda ta wuce iyaka yanzu ka dau timiya in kun saurari shi kanshi mai jagorancin kungiyar zabe mai zaman kanta ai ya fadi da yana ba da sakamako na timiya ya ce ai wajen kashi 103 ne a cikin 100 wai suka jefa kuriya shi da kanshi in kun lura iya fadi iya dandarwa a can ma dai zagayen farko na zaben shugaban kasar yan adawar sun gabatar da makamantan waɗannan korafe-korafe a gaban kotun korafe-korafen da ba su yi wani tasiri ba ko a wannan karo suna ganin korafin zai yi tasiri wannan karon zai yi tasiri a ji hankalinka insha Allah me yasa nace maka haka saboda shi wannan al'amari ba fa na mutum ɗaya bane ba fa nawa bane na kaina ni kadai a'a saboda ƙuri'ar mutum incin shi kowanne daga cikinmu iya da alhaki na ya kawo nashi ƙoƙari domin gaskiya ta tabbata ita wannan kotu ta tsarin mulki ita ce mashara'a ta zabe a birnin na Damagaram dai an tashi cikin wani yanayi na waliti na kasancewar jami'an tsaro a santoci ko wurare daban-daban da hakan jama'a ke ci gaba da azayar tambaya wannan ko na zuwa ne a daidai lokacin da dan takarar jam'iyyar PNDS tarayya Alhaji Bazoum Muhammad wanda hukumar zaben kasar ta tabbatar shi ya lashe wannan zabe yayi kira ga samun gwamnatin haɗin kai a wannan ƙasa